Pegasus wata spyware ce wadda Yahudawan kasan Isra'il kungiyar NSO Group wato National Security Organization ta kasar Isra'il ta kirkira a 2016 watar Agusta. Pegasus spyware a tarihi ba a taɓa yin wata malware wadda ta kai ta haɗari ba, saboda Pegasus spyware tana amfani da exploitation wadda ake kiranta zero click ko kuma in ce zero day. So zero click ko kuma zero day tana hacking na waya ne ba tare da clicking akan wani link ko kuma installing ɗin wani application akan wayar ba. Zero click na Pegasus yadda take shine Pegasus domin ta yi hacking ɗin wayarka kawai za ta tura maka sako na SMS ne ko kuma ta kira ka ta phone call ta waya ko kuma ta WhatsApp. Da zarar message da Pegasus ta tura maka in har ta shiga wayarka ko kuma kirar da ta maka in har ta shiga wayarka shikenan Pegasus ta yi hacking ɗinka kenan. So kun ga irin haɗari da Pegasus take da shi, ba ta bukatan a yi installing ɗin wata application ko kuma a yi clicking akan wani link kafin ta yi hacking ɗin mutum. Kawai za ta tura maka sako na message in har sakon ta shiga wayarka, kamar yadda sakon ta shiga wayarka hakanan ita ma Pegasus ta yi hacking ɗin wayarka, ko kuma in ta yi amfani da kira ce ta phone call ko kuma ta WhatsApp in har kirar ta shiga, so kamar yadda kirar ta shiga haka Pegasus ta shiga cikin wayarka ta yi hacking ɗinka kenan. So Pegasus in ta yi hacking ɗinka babu abin da ba ta iya yi a cikin wayar mutum. Pegasus tana iya hacking ta samu dukkan wasu bayanai da ke cikin waya wadda ya kunshi SMS, phone call, contact, storage, location, dukkanin wasu files na waya da sauransu da sauransu da sauransu. So sai dai abu ɗaya, Pegasus spyware bai yiwa mutum hakanan civilian ya iya samun Pegasus spyware, dole sai gwamnati kadai zai iya samun Pegasus spyware. Kaɗan daga cikin gwamnatoci da ke da Pegasus spyware su ne gwamnatoci guda 5 wadda na dawo muku da shi, amma kuma a zahirce gwamnati guda 20 ke da Pegasus spyware. Gwamnati na farko da ke da Pegasus spyware akwai gwamnatin kasar Saudiya Arabiya, akwai Bahrain, akwai Egypt, akwai India da kuma UAE, United Arab Emirates. So watakila za mu ji samsam ban sanya Najeriya a cikin kasashen da ke da Pegasus spyware ba. Lalle Najeriya ba ta da Pegasus spyware, hakanan America ma da kanta ba ta da Pegasus spyware, saboda wannan spyware ba na kasar America ba ce, ta kasan Isra'il ce na NSO Group wato National Security Organization na kasar Isra'il wato NSO Group ta kasar Isra'il ce. Lalle bana tunanin NSO Group za su iya providing din spyware nasu na Pegasus wa kasar Najeriya, saboda lalle group din NSO ba sa hulda da dukkanin wata kasa wacce akwai corruption sosai a cikinta. I'm so sorry, ba wai ina nufin Najeriya tana da corruption sosai shi ya saka NSO Group ba za ta iya ba da software su wasu ba san ba haka nake nufi ba. Kawai dai NSO Group ba sa taɓa yin hulɗa ne da dukkanin wata kasa da corruption ta fi rinjayi, saboda NSO Group na tsoron kada wannan spyware tasu ta Pegasus ta yi leak. Yin leak ita ce in ya kasance kasar ba ta da tsaro sosai, so wannan software wadda ma yake ba ma'aikaci ne na gwamnati ba zai iya amfani da spyware, wadda hakan shi ta saka kungiyar NSO Group wato National Security Organization ta kasar Isra'il ta canki kasashe da za ta iya baiwa software ta, sa'annan ta cire Najeriya da USA da sauran kasashe waɗanda suke nan mai kamar haka. So duka nan shi zai kasance karshen bayanin. Lalle in kana son ka san Pegasus da yadda ake amfani da shi sosai, bayanai masu yawa, za ka iya bibiyar mu a YouTube kan channel ɗinmu na BajeTech, ko kuma za ka iya ziyartar website ɗinmu bajetech.org. In kana da wasu tambayoyi za ka iya rubuta min a nan comment, sa'annan kuma za ka iya kara samun mu a WhatsApp, za ka yi na description ɗin wannan bidiyo, za ka samu link ɗinmu na WhatsApp. Ni Alivite01 ni ke tare da ku a cikin wannan bidiyo. Duka nan shine karshen bidiyon. Alivite01 sign out.